واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله وحده لا شريك له وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أشهد الله كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. آمين. وبارك السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا أرسل جزاك الله تعالى ونتكي مسألة في المسائل الكريمة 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 dede wannan yawanci na asabar wani yanci da shirin da hudu da watan ramadan ita ya samu da الشيخ أبو بكر الجزائري رحمة الله تعالى عليه عند منا نهاية يزو أتكين سورة المريم لأن هذا متشدد آية تنا آية تام سنده وكمان وننجا تنبوين ده كروتو tambaya ta farko yake cewa me hukuncin likitoci ko malaman asibiti da suke kadaita da matan da ba nasu ba to amsa an tambayi maimayin malamai na duniya musamman fatawar lajina ad-da'ima wanda maimayin malamai suka aka tambaye su me hukuncin malamin asibiti ko likita da yake kadaita da mace dan ya duba ta koye mata allura koye mata kaza ba tare da muharramin ta ba suka ce to wannan haramun ne haramun ne ga malamin asibiti musulmi ya rinka kebanta da matar da ba ta shi ba da sunan diba ta akan harkar lahiya sun ce ya zama wajibi gare sa du'a kawo mace ya nemi wani muharramin ta su rinka haduwa tare da shi ana diba ba kawai ba ya shige office ya kulla daki ya ci a ta waje zai diba ta babu wanda ya ba shi wannan dama a shari'a musulunci don haka wannan haramun ne yana da kyau malaman asibiti su rinka shigar da koyawa addinin musulunci a cikin ayyukansu in ma mace ta zo ba ta da muharrami to ai akwai masu aiki asibiti mata sai ta je wajen mata su diba ta in sai ya kamata ka diba ta to sai ka kira ƴan uwanka mata ku haɗu tare da ita sai a diba ta to idan kai wannan to kai ka bi tsari na addinin musulunci amma in ka zo da haka nan ka razume dan ka ga ba za ce ba komi kana malamin asibiti ko likita kai ta diba mata kai kadai to ka sani kai haram Allah shi ya kama ka da wannan laifin haka yana da kyau malaman asibiti su kula da wannan sai ya tuna akwai wani likita da yake da asibitin kuɗi a wani gari sani na da shi ba musulmi ba ne amma bai yadda ya diba mace ba muharraminta ko ba musulmi ba ne in ba ta zo ba muharramai to matan da ke aiki asibitin sai ya kira su uku sai ce su shigo tare da ita tare da su za a yi komi to kaga dai akwai kunya a ce wanda ba musulmi ba ya tsara dokar Allah a harkar aikin shi kuma asibitin kuɗi wanda yana neman kuɗi amma duk da haka nan bai yi gauga wajen son kuɗi ya rinka diba su ba tare da muharramansu ba to ina ga wanda yake shi musulmi ahalus sunna yana karatu
amma kuma bai iya kokari ya ga ya dabbaka wannan kaida. To kuma kaga irin wannan kaida ya kamata ko kowace jaha bata dabbaka ta ba, ya kamata irin jaha bata zamfara a ce akwai doka da za ta hana likitoci ke banta da matan da ba za su sai ta da muharrami a watsa wannan kuma cikin asibitocin jihar Zamfara. Wannan bai yiwu ba, ya kamata su kansu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ma'aikatan lafiya irin su Iman su yi ta da tsari na ganin sun ba da gudunmawa wajen wannan, tun da sun sa da tsare-tsare da suke ba da gudunmawa wajen ba da magani kyautar da marasa ƙarfi. To wannan ma ya yi sauƙi gare su yi ta da wannan tsarin, su ga sun tilasta shi don amfani da shi a cikin asibitocinmu na jihar Zamfara. Idan suka yi wannan to kaga sun yi kishin addini, kuma sun taimaki addini, sun ɗabbaƙar da shari'ar musulunci a ƙarƙashin aikinsu na asibiti. Allah ya sa su yi wannan. Mai tambaya ta gaba yake cewa, shin idan mata ta ba ta lahiya, shin ni ke da haƙƙin in sai mata magani ko ko wayanta za su sai mata magani? Wannan tambaya ana yawan yawo da ita, kuma amsoshin da ake bada wa kanta sun kasu gida biyu. Sannan wadai mafiya da tattaun malikiya da muka karanta sun ce sayan magani ga mata aure ba haƙƙin miji ba ne, haƙƙin uba ne. Su sun ce in matanka ba ta laya sai ka tura ta gida a sai mata magani, ko kuma an aruto daga kemis sai ka aika musu da takardar su je su sawo sai su kawo. Suka ce abin da aka sani ciyarwa da tawasawa da wurin kwana, suka ce shi ne sa ta ga al'adarmu wajen ɗaurin aure za ga ba a faɗa cewa an ba ta lahiya kai ne, sai dai a ce ci da ita da tawasar da ita da kaza da kai ne. To wannan kuma ya shahara haka nan, an ci gaba da yin haka nan. To in al'umma suka ci gaba da yin haka nan ba a suka su, in duk wani ɓangare ya yarda, tunda sun yarda yarjejeniya ce tsakaninsu. An fahimta ko? Ta amma in ya zama kai ke sai mata magani to zai yi kyau, ko ba a ce ma wajibi ne ka ya kamata ka ɗauke shi wajibin, domin lahiya ya ƙarfi gare ta, tana da matsayin kamar ciyarwa da tuhasarwa. Su haka mafi dacewa dai da tarbiyya ta addinin musulunci da kuma zamantakewa mai kyau, kuma matan mutum ba ta lahiya to shi ya kamata ya sai mata magani ya kai ta asibiti. Amma babu lahi in ya kasa ya nemi mi, ya nemi agajin ‘yan uwanta, don da yawa wani zai kasa sayan maganin kuma sai ya batta ya ƙi kai ta asibiti ya yi ta ɓoye-ɓoye kuma ya kasa neman taimako ga ‘yan uwanta, kaga wannan kuskure ne, har sai ciwo ya ci ya ci ya cinye har ya zo ya ƙarhinsa ya ƙarhin ‘yan uwan. Haka ba laihi ba ne mataka ba ta laya ko kuma ka shiga cikin jaraba mataka mai yawan rashin laya ce, ka sa akwai irin wannan wanda kullum rashin laya. To babu lahi ka ya kai yanka, sannan kuma ka je wajen uwayenta ka gaya masu cewa to muna cikin jarabawa wance tana da yawan rashin lahiya, to ni kuma gaskiya ban da ƙarfin sayan magani musamman ma wannan zamanin, ba ma zan iya kai yi na duk ba ta lahiya zan sayi magani, amma ina roƙonku in na kasa zan wayo wajen ku. Kaga wannan sun sani in kai wannan ba lahi ba ne, ba dai mafi dacewa dai kai kamata ka sayi magani. Mun kula da wani hadisi manzo Allah yana cewa kullu ma sana'ata ila ahlika wa sadaqatun alaihim, hadisi ne ingantacce, annabi ce kullu ma sana'ata ila ahlika fa huwa sadaqatun alaihim, duk abinda ka aikata ma iyalanka to ana ruta ma sadaka a wajen Allah. To ashe ka ko da wannan hadisin ya kamata a ce kana sai ma iyalanka magani, domin su lakace tunda ai yau da kullun na sa wani ma in bai laya wanda ba ka da alaka da shi ta musulunci ya zo ya nemi taimako wajen ka, ko mun sha ganin mutane na zuwa masallaci neman taimako sai an rutan wasu magani asibiti ba su da kuɗin su da Allah ya taimaka musu, ko muna taimaka musu to balle mataka eh ai min babu wala ka rinka sai mataka magani ba ta laya. Wannan shi ne dai abinda malaman Saudiya suka faɗa a kamar. Tambaya ta gaba yake cewa dole ne idan na ji ɗan bida'a yana tallar bida'a in maida mashi da martani domin raye sunnan manzon Allah? Amsa, dole ne. Ai dole ne da wanda ka ji ana tallar ƙarya,
to kai to kai kuma ka tallata gaskiya dole ne ina kaza ana tallar shirka kai to ka tallata mi tauhidi dole ne ina kaza ana tallar bid'a kai to ka tallata mi sunna dole ne ina kaza ana tallar saban Allah kai to ka tallata mi da'a wannan dama shi ne asalin addini wa asalin shi ne da'awat sannan duk wanda Allah ya turo annaba wannan aiki ya turo shi to kai ga Allah ya turo annaba a cikin al'umma to al'umma ta lalace ta kama shirka ta dauki shirka shine addini sai Allah ya turo annaba ya ce musu su zo su gaya musu cewa wannan abin da suke bashi bane daidai ga tauhidi wannan shine aikin annaba to kuma aikin annaba wajibi ne magada annaba su yi wannan aikin malamai da almajirai ne sauran al'umma dan ka kariya ga sunna aqida ce ta addinin musulunci ha ibn taymiya na faɗa a cikin majmu'ul fatawa yana cewa ar-raddu ala ahli al-bid'i ar-raddu ala ahli al-bid'i mujahidun shi yace ar-raddu ala ahli al-bid'i mujahidun duk wanda ke raddi kan yan bid'a to yana cikin mujahidi jihadi yake ya ya bin ya ya wanda daga cikin mayayin malamai na da yana cewa azzabu ala sunnati afla lil mujahidi kare sunna yahi jihadi daraja kare sunnan manzon Allah laka shi wajibi ne gare mu ahli sunna idan muka ji Allah ka ci hancin sunna to mai tashi dai domin mu kare ta ba shiru za a yi ba ai ta taba sunna ai ta taba tauhidi ai ta taba ubangiji ai taba Allah ai shiru to wannan ba karanta addinin musulunci bace mai tambaya ta karshe yake cewa me ya hukuncin mutumin da yake yin sujjada wajen sallah amma hancin shi bai taba kasa sai dai goshin shi hanci bai taba kasa mai hukuncin shi hukuncin shi bai yi sallah ba ko mu ce bai sujjada ba dan sujjada ba ta zama sujjada sai goshinka ya taba kasa da mi da hancinka annabi ya faɗa yace an umurce ni da in yi sujjada cikin sallah saman gabobi guda bakwai annabi sai ya faɗa shi ce na farko sai nuna nan goshi da hanci shi goshi da hanci haɗe suke da haka ba ka sujjada saman goshi ka hancin ka bai yi ba kamar yadda bai wa ka yi sujjada ga hanci goshin ka bai taba kasa ba ta yi ba ta yi ba wuri na biyu annabi ya ce in yi sujjada da tahin hannuna na dama na uku tahin hannuna na mi na hagu na hudu gwiwa ta ta dama na biyar gwiwa ta ta hagu na shidda yatsun kafa ta na dama na bakwai yatsun kafa ta ta hagu wannan su ne gaɓoɓi guda bakwai da annabi ya ce an umarce shi ya sujjada a kansu da haka duk wanda zai yi sallar farilla ko nafila in zai yi sujjada ya tabbatar da ya yi sujjada kan waɗannan gaɓoɓi guda bakwai in ya yi haka to ya aiki da maganar annabi da ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli amma in kai ta sujjada ba tare da waɗannan gaɓoɓi guda bakwai ba musamman hanci to sallarka ta samu matsala ba ta samun karɓa a wajen Allah ya tabbata ga hadisi ingantacce annabi na cewa la salata liman la yamussu anfuhu al-arda ma yamussu jabi babu sallah ga wanda hancin shi bai taba kasa ba lokacin sujjada kamar yanda goshin shi ya taba kasa to kun ji annabi ya bata sallar ya ce la salata liman la yamussu anfuhu al-arda ma yamussu jabi babu sallah ga wanda hancin shi bai taba kasa ba irin yadda goshin shi ya taba kasa ta haka sujjada da goshi ana yin ta ne tare da hanci shi ne sai idan mutum na sallah dole ya samu wani riori wanda yake lebur yadda in ya yi sujjada goshin shi da hancin shi za su taba kasa ba a sujjada cikin rami ko cikin wani tudu wanda in kai sujjada saman tudu goshin ka ya taba kasa hancin ka kuma bai taba kunyuwa ka ga an samu matsala shi yasa duk zaka fara sallah to ka tabbata inda zaka yi sujjada ya yi lebur ina fata an gane dan sujjada ba wasa bace a cikin sallah rukuni ce daga cikin rukunin sallah da ruku'i da sujjada da karatun fata da kabbara harwa duk waɗannan suna cikin rukunin sallah in aka rasa guda cikin su a rasa sallah rukuni kuma kun san ƙarfi wa gari to waɗannan dai sune yan tambayoyin da zamu amsa naku dan haka mi zaka ce akwai sujjada ma yau wanda iya kai wajen sujjada zai yi sujjada sai mu yi sujjada واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان
سويا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا الله أكبر سجد وجهه للذي خلقه وشكى سبحانه وسلم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا الله أكبر الله سبحانه وتعالى كي من ذنسى وذكر في كتاب إسماعيل ka fada a cikin wannan littafi naka mai albarka alqur'ani ka bada labarin annabi isma'il dan al'ummar ka su san kowa ne ne kuma su koyi da shi sai Allah ya faɗi sifofin shi inda kana sadiq alwa'di ya kasance mai gaskiya alƙawari ne annabi isma'il duk alƙawarin da ya yana cikawa wa kana rasulan nabiyya kuma ya kasance manzo ne kuma annabi ne imam ibnu kasir ke cewa في هذه الآية دلالة على شرف إسماعيل يتي ونن آية ليتي لكتين أريد سكي نون جرمان درجة النبي إسماعيل على أخيه إسحاق أكن شوية ترى نوم ونش إسحاق درجة وجم الله لأنه إنما وصف بالنبوة فقط دومنشي إسحاق أتم بايد أكا ونشي شاكتي وكان نبيا شاكتي النبي باتي رسول النبي أبا an fahimta ko ban karanta bayan shi kaga ba a ce mashi mi ba ba a ce mashi rasulan ba sai aka haɗe su da shi da yaƙuba aka ce dukkan su dai annabawa ne yawwa aka ce annabi ne wa isma'ila shi ko isma'ila daidai nan wa sufa bin nubuwati wa risala sai Allah ya kwatanta shi da nubuwa da risala ya ce wa kana rasulan nabiya wannan kaga shi ke nuna annabi isma'il yana gaban annabi ishaqa a wajen daraja an fahimta ko duk da annabi ishaqa shi aka fara haihuwa amma kuma duk da haka nan annabi isma'il ya yi shi daraja an fahimta ko wa kasabata fi sahih muslim ya tabbata a cikin sahih muslim manzo Allah na ce inna la astafani min walad ibrahim al isma inna la astafani min walad ibrahim al isma'il Allah ya zaba cikin ɗayan annabi ibrahim ya zabi annabi isma'il ya ba shi matsayin manzo kuma annabi ha annabi ya tattaya shi ma har danganta dangantakar shi zuwa gidan annabi isma'il an fahimta ko haka shi ma annabi isma'il gidan shi babban gida ne mai zaman kanshi to wannan daga cikin darajar da yasa ya dara annabi isaka to Allah ya ce wa kana rasulan nabiya kuma annabi ne sannan kuma manzo ne sai kuma Allah ya faɗi wasu sufofi ya ce ne يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا تاكسا نشيكم إن جاء الله ينا أمرت إعلانش دين صلى سنة ينا أمرت إعلانش دسهد زكاة سنة يأكسا نشيء أواجم أمجد إنشي يدجيني
wannan da daga cikin wanda ke sa mai gida ya albarka da shi da iyalan shi kulawa da sallah babu wani aiki da dan adam zai samu albarka duniya da lahira irin kulawa da sallah ibn qayyim al-jawziyyah wannan a cikin littafin shi zadul ma'ad yana cewa as-salatu akbarul a'un ala tahsil masalih ad-dunya wal akhirah shi ita sallah ita ce mafi girma abin da zai taimaki mutum wajen tabbatar da maslahohin shi na duniya da lahira wa dafa mafasid ad-dunya wal akhirah babu wani abu da zaka yi amfani da shi wajen ingije maka ballace ballace na duniya da lahira irin riko da sallah shi yasa ko matsala ta same ka Allah ya ce ku nemi agajin sallah wasta'inu bis-sabr was-salah ku nemi taimakon Allah da yin hakuri da kuma mi da tsaye da sallah ta she kowane gida in gidan na son in Allah son gidan ya albarka to wajibin mai gidan ya tashi tsaye wajen ganin yana raye sallah a cikin gidan sannan malaman tafsiri suka ce ba gida ba kawai duk shugaban da ke son shugabancin shi albarka to shi ya tashi tsaye wajen ganin yana kulawa da sallah shi yasa halifancin Umar bin Khattab ba abin da ya ba muhimmanci kulawa da shi irin sallah ko gona ya nada ka shi Umar to cikin wasiyar da zai ma sai ya ce ka kula da yin sallah kuma ka rinka yin ta cikin jami'i sannan idan Umar ya kai ziyara a wata jiha to in yana tattaunawa da talakawa wanda zai fara tambaye su ya jagorancin ku yake bangaren sallah kamar ya tambaye su menene ba ai muku ba me kuke bukata to tambayar da yake fara yi wa talakawa in ya kai ziyara sai ya ce ya jagorancin ku yake bangaren sallah idan sun ce alhamdulillah ai wannan shugaban yana tsaye da sallah da shi muke komai sai Umar ce to an samu nasara sauran ma duk akwai sauki in ko suka ce a shugaban na da matsala wajen sallah to Umar sai ya dakatar da shugaban bai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas mashhurin hadisi Umar ya nada shi gona a cikin ƙasar Iraki ya kai ziyara yana tambaya duk inda ya je tambaya ya matsayin wannan gonan da na kawo muku ya yake sai ya ce a lahiya lau ya sallah sai ce ka ya yi sallah har ya je wani masallaci ko shi ba ya masallaci guda yake tambaya ba duk sai ya zaga ya har ya je wani masallaci ya tambaya ce ya wannan gonan da muka muku ya matsala sallah sai wani ya miƙe sai ya ce matsala shi gaskiya mai yin sallah gaskiya mai yin sallah ko ta kuci yake ba irin sallah mai zuwa alhakin ba Sa'ad ibn Abi Waqqas ya husata ya ce wai ni da naga annabi na yi sallah bayan shi na ɗauko ta zake wai wani wanda shi bai ga annabi kuma ya ce ba ya yi sallah dan take ya wuce ya ce Allah in ƙara yake wani ka makantar da shi dan ƙara yake wani dan take ku ya makance ka san shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ba wasa da ya addu'a Allah na ansa to balle mai ƙara ya fusata to kuma duk da wannan sai Umar ya dakatar da shi ya ce mun dakatar da shi da wannan sai mun bincike mun tabbatar da ya sallar take ka ji adalci ya dakatar da shi sai da ya bincike gano shi lallai ana sallah yadda ya kamata kuma ya isa na mai da shi shi Umar da an kawo ƙarar gona bai komi sai ya dakatar da shi duk yanda gona yake da amana in dai talaka ya kawo ƙara ya ce kaza to sai ya dakatar da shi sai ya yi bincike an taba kawo ya taba nada Abu Huraira gona a wata jiha sai a kawo ƙari Abu Huraira aka ce an ga Abu Huraira yana sa kaya masu kyau kuma an san da a kawo shi nan riga guda gare tunda kuwa ya sa Abu Huraira talaka ne ya ci a samun sufa to da a kawo ƙari Umar ya cire shi sai kawo kwamitin bincike to aka yi ta bincike a gano a shi Abu Huraira yana gona amma yana sana'a shi da daddare yana saƙa sai da sai ba da aje a sai da mai wannan sake-saken da yi to nan wajen sake wannan ne ya tara kuɗi sai ya sai riguna a matsayin shi na shugaba bai da riga to mai dan haske yana jagorantar mutane sai sana'a ya sai riguna shi ran kasawa dan ya mutunta kanshi ka ga ba cikin kuɗin gwamnati ya ɗiba ba ya sai riguna an fahimta ko kun ji tsaba adalci ko to da yanzu ne fa bai kawo ma gwamna riga ya tajiri ne an fahimta ko zan mai kuɗi to aka cire shi Umar ya cire shi sai daga baya da ya bincike sai ya gano sana'a yake sai kayan shi to sai Umar ya kira shi ya ce to mun mai da kai gwamna sai ya ce to gaskiya shi ya gaji to wanda dai ya yi can Allah ya sa albarka bai ta kawo bashi ya ci gaba da karanta ya yi mashi
wannan misali ne muke ba ku yanda gwamnatin Umar take da adalci wanda ana karanta laburbura na gwamnatin Umar sai ka ce ka ba duniyar nan aka yi wannan hukuncin in ka hada ta da irin wannan zamani namu to da haka ana buƙatar cikakken adalci a shugabanci na ganin cewa shugabanni na kulawa da tsaye da sallah shi da sa mu jihar Zamfara Allah ya mu ni'ima ya kamata kuma mu rinka godewa tunda aka kawo shari'a musulunci lokacin jagorancin Yariman Bakura hafizahullahu ta'ala wanda shi ya kawo shari'a musulunci an samu cigaba bangaren addini da yawa cikin jihar Zamfara har yanzu wannan abin da ya dasa na cigaba shine muke dan lalla samu na dan jin dadi ya samar da committee na kula da lokutan sallah kuma akai doka a cikin jihar Zamfara cewa da lokacin sallah duk aikin da ake office a yi mu a aji shi a yi sallah lokacin shi ma ne aka yi ta masallatai a ma'aikatu da ma'aikatu ba masallaci kuma ranar juma'a aka ce a tashi 12 don aje ƙarfe 10 don aje wa'azi kuma a dawo aje masallaci to har yanzu wannan alheri na lokutan sallah ga yanan ana buga jadawalin nan yanzu al'umma jihar Zamfara suna amfana da shi 100% har in ya kwana biyu bai hito ba sai kayan ci har yanzu bai hito ba ne an kai matsayin da ba mutanen jihar Zamfara na ganin da kansu ma suna iya buga jadawalin tunda yanzu ga kaɗan yake hitowa suke bugawa suna yaɗawa da kansu to kun ga wannan ba ƙaramin alheri ba ne mu muna da kwamiti da ke kula da lokutan sallah sannan muna da kwamiti da ke kula da ansar zakka hukumar zakka da waƙafi muna da kwamiti da ke kula da aikin hajji kaga dai duk waɗannan rukunai ɗin muna da kwamiti mai kula da amr bil ma'ruf shine hizba to duk waɗannan ba ƙaramin alheri ba ne wasu jawahi in ka ji wallahi babu su muna cikin ni'ima ba ƙarama ba amma sai mu rinka raina ni'imar mu sai ga mutane cewa me aka yi wai me aka yi wannan kadai ba sun isa ba alheri sun isa alheri to da ka ga umarni ne Allah ke nuna duk wanda Allah ya ba shugabanci su waɗannan annabawan shugabancin da ya ba su wani duniya ne ya ba kina amma kuma suke tsayawa su ga sun ce suna shige da hice wajen ganin sai an tsaye da sallah to duk wanda aka ba shugabanci shi ma wajibi shi ne ya yi kokari ya ga al'ummar da yake jagoranta suna tsaye da sallah domin sallah ita ce nasarar samun duk abin da ake nema na rayuwa da zarar aka wulakantar da sallah to komi ma wulakantacce ne haka Umar ya ce sallar nan da kuke ganin ta ita ce mutuncinmu wallahi indai muka tsaya da ita to wallahi Allah zai mutunta mu duniya da lahira kuma duk abin da muke so Allah zai ba mu Umar ya ce wallahi in muka wulakanta sallar wallahi mun wulakanta kanmu kuma za mu rinka ganin wulakanci a rayuwar ta duniya in kuma muka je gobe ba mu tuba ba to wulakancin gobe kun sha na duniya da haka ya kamata mu mutunta sallah mu rike ta mu rinka yin sallah cikin jami'i mu rinka yin sallah irin ta manzon Allah mu rinka musharaka da matan mu da ɗayan mu ana zuwa masallaci alhamdulillah kasan nan dai baka ci ana tozar ta sallah ya dai irin ta mata sai dai kace tubarkallah eh kasan Najeriya ana yin sallah babban malamin nan na kasar Saudiya Muhammad Zarban limamin masallacin Quba dake garin Madina ya cikin mai malamai da suke ziyartar Najeriya ko ya ɗaya daga cikin malamai da ƙasar Saudiya ta ba shi dama yana ziyartar ƙasashen Afirka domin yaɗa addinin musulunci to da kan shi yake faɗa cewa cikin yawaciyawa can da ya cikin duniya don yaɗa addinin musulunci bai taɓa ganin ƙasar da ake kula da sallah ba irin Najeriya ya ce wallahi shi ne sa yake ƙaunar 'yan Najeriya duk inda ya je yana sa 'yan Najeriya ya ce Najeriya ne kawai ya ga da lokacin sallah ya ko'ina sai ga ana sallah yace sai ga ana sallah cikin kasuwa ana sallah cikin runha ana sallah mahauta ana ko ina yace inda lokacin sallah kaga dan Najeriya ya samu shaida daga babban malami Muhammad Zarban Allah shi gafarta mishi kun san ya rasu shekara 1 da ta wuce Allah ya gafarta masa Allah shi rahama masa shi yake shaidar mu yace yana son ɗan Najeriya da ba dan kun yi saboda kula da sallah ka dan Najeriya ka samu yabo ga wajen babban malami limamin Quba masallaci na uku a wajen daraja kuma ce na hudu dan masallacin Ka'aba shine na farko sai na Madina sai na Baitul Muqaddas sannan sai masallacin Quba wannan annabi ya ce in kai sallar nafila cikin masallacin Quba tana daidai da wanda ya aikin umara kaga masallaci ne mai daraja to shi ya bada shaida cewa dan Najeriya tana cikin ƙasa da ta yi kowace sallah to kuma malamai da dama suna faɗa wannan dan ka je wasu ƙasashe sai ka kuma ba da mu da sallah to sai dai ba girin ba
taimai to dan Najeriya an shede ka da sallah to amma dai yana da kyau in sallar ka yi ta irin ta manzon Allah dan gaskiyan magana dan Najeriya na sallah amma inda matsalar take shin sallar da yake irin ta manzon Allah ce shine matsalar shin sallar da yake da ilimi yake yin ta to nan matsalar take ga annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar da wani yana yin sallah duk cikin abubuwan da annabi ya koyar ba abin da annabi ya ba muhimmanci wajen koyawa irin sallah ya daɗe yana koyar da sallah to kaga ashe ya kamata duk wanda zai yi sallah ya yi ta da ilimi kar ka zo kawai kai ta duke-duke ba ilimi dole ka san ya ake kabbara harama ya ake ruku'i ya ake sujjada ko ya ake karatun taya ya ake salatu ibrahimiya ya ake karatun fatiha ya ake karatun sura ya ake dawal istiftahi dole dai sai ka san wannan sannan ya ake ita kanta sallar dole dai sai ka san wannan sannan Allah zai karba in kai ta sallah babu ilimi to kaga akwai matsala wata rana annabi ya ga wani yana sallah ba daidai ba yana ruku'i ba mai kyau ba yana sujjada ba mai kyau ba sai annabi ya kira shi ya ce shekarar ka nawa kana wannan sallar sai ya ce kai to an hanyar shekaru la ya ce duk shekarun da ake haka ke ce in ya ce to kayi sa'a da ka haɗu da ni annabi ya ce mashi wallahi kayi sa'a da ka haɗu da ni da ka mutu kana irin wannan sallar wallahi ba ka shiga aljanna annabi yake gaya mashi haka sannan annabi ya koya mace ka ga yadda ake ruku'i ya nuna mashi ya tashi ya nuna mashi sannan ya nuna mashi yadda ake sujjada Abdullahi ɗan Mas'udu daga nan ne yake cewa mutum na iya shekara 60 yana yin sallah amma kuma in ya mutu sai ya mutu ba imani aka ce dan me yace domin bai iya ruku'i ba bai iya sujjada ba shi ya hu mashi da haka to ashe kaga ba yin sallah ba yin ta yanda annabi ya ce ba yawan sallah ba yin ta yanda annabi ya ce dan haka mu tashi tsaye tunda mun samu yabo daga malaman duniya cewa muna cikin ƙasar da ta yi kowace ƙasa sallah a duniya to mu tashi tsaye ko mu rinƙa yin sallah irin ta annabi wanda bai iya bai kowa makaranta ya koyo abu ne mai sauƙi rana guda ana koya ma sallah ba wani wahala gare ta yau in ka je ka samu malami ka ce na zo ka koya mana ruku'i da sallah nan take cikin minti bai duk zai koya maka ba wahala ba ne Allah ya taimake mu sannan mu ci alamu da su yi sallah da ba da zaka wa kana inda rabbi ma radiya sai kuma Allah ya ce mi gaba waqur fil kitabi idris innahu kana siddiqan nabiyya Allah ya ci gaba da ce manzon sa waqur fil kitabi idris ka hada a cikin wannan littafi mai albarka na alqurani ka ba da labarin annabi idris irin ta 10 da Allah ya masa ka ba da labari sai Allah ya wadi sufa shi innahu kana siddiqan nabiyya annabi idris ya kasance siddiqi ne sannan kuma annabi ne ya kura gaskiya an ce maka siddiqi wanda ya kura gaskiya kaga annabawa duk da matsayin su na annabta kuma Allah na yabon su kuma da wani aiki ai matsayin annabta yana gaban kowane matsayi siddiqi shike bi mu matsayin annabta shi yasa Abubakar Siddiq shine mai daraja ta bi bayan manzon Allah to annabi Idris shi ma siddiqi ne mai gaskiya ne an fahimta ko sannan kuma nabi annabin Allah ne to ashe mu ma ya kamata mu zama siddiqai mu zama masu gaskiya a cikin dukkan sha'anoninmu sai Allah ya mutunta mu da karamci kyakkyawa bayan haka sai kuma Allah ya wadata sifa ta shi wa rafa'nahu makanan 'aliyya Allah ya ce wa rafa'nahu na daga annabi Idris makanan na kai shi wani matsayi 'aliyya madaukaki wannan malaman tafsiri sun ta maganganu wani matsayi ne madaukaki Allah ya daga annabi Idris ya kai sa Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sa ya ce annabi ya haɗu da Idris a sama ta hudu a can sama ta hudu lokacin da annabi ya isra'anci ya je ganawa da Allah to kowace sama akwai annabin da ya aje a cikin sama kuma sai sun tsaya sun tattauna da annabi sun gana sun yi gaisuwa to annabi yana zuwa sama ta hudu sai ya iski annabi Idris annabi Idris ya maraba da shi suka gaisa suka rungumi juna suka yi ma juna addu'a to sai Imam Ibn Kathir ke cewa to wannan shine dagawa da Allah ya mashi warafa'nahu makanan aliyya mun daga shi a wani wuri da ke can sama wani wuri da ke can sama yana can sama ta hudu an fahimta ko wasu kuma malamai suka ce a'a warafa'nahu makanan aliyya mun daga darajar shi yana cikin aljanna
yana can cikin aljanna shi annabi Idris suka ce mala'ikan mutuwa shine yayin ta mamaki irin kokarin wannan bawan Allah akwai maganganu da yawa da ita amma za mu faɗa wannan mala'ikan mutuwa shi ya ga file din annabi Idris sai file din ya burge shi har ya nemi ubangijin shi ya ba shi dama da ya je ya ziyarci wannan bawan Allah da ya gan shi to ya je ya kai ma annabi Idris ziyara suka gaisa ya yi ta'arifin kansa to bayan sun gama tattaunawa sai ya ce to a matsayin shi na mala'ika yana son da Allah ya dan je da shi wasu wurare ya gani an fahimta ko to ya ɗauke shi suka yi sama to suna zuwa sama sai ya ce kuma shi to yana son da Allah ya dan anshi rayuwar shi ya ga waya ake mutuwa ne wanda shi ne mala'ikan mutuwa sai mala'ika ya ce to ai ka san ba mu yin wannan sai an ce mu amma bari in tambaye Allah ya bani dama ya tambaye Allah Allah ya ce ba matsala a yi mashi ya zo ya anshi rayuwar shi ya ga yadda ake an sara ya kuma ya maida mashi ya ce to na gode Allah ya saka alheri ya ce kai shi wata ya je kai shi wata ya ga wuta hankalin shi ya tashi sannan ya ce ya kai shi aljanna ya je kai shi aljanna ya ganta to da ya shiga aljanna sai ya ce mashi to gaskiya ka san ita aljanna an ce an shiga ba a ita to da haka gaskiya ina nan dama sai an mutu ake shiga to ka kashe ni na dawo sannan na je na ga wuta to kuma yanzu na zo aljanna dama nan ne gidan ƙarshe ayayye da shi ya ce a shi gaskiya yana nan to mala'ika ya gaya ma Allah sai Allah ya ce ta ba matsala ba mu ne ta amma dai ita aljanna ne mun yi alƙawari wanda zai fara shigar ta annabi Muhammad da ka dan dawo da shi wani gehe nan gehe ya dan tsaya kamin sai annabi ya zo ya fara shiga daga baya sai ya shiga to sai malamai suka ce wannan shi yake cewa warafa ana huma kanan aliya mun daga shi wani wuri da ke can sama yana can cikin aljanna suka ce yana can dare yana can yana cikin daɗi cikin aljanna an fahimta ko to wannan magana dai malamai sun ce bata inganta ba ɗaya daga cikin malaman mu na sunna Sheikh Kabir Umaru hafizahullahu ta'ala ya rubuta wani littafi mai suna tambihul mufassir ala adami sihhati ubuwati Idris lanuhu alaihi wassalatu wassalam wani karaman littafi ne Kabir Umaru ya rubuta malam Kabir Umaru dangane da tarihin annabi Idris to duk ya kawo waɗannan bayanai sai ya sa ma littafi suna faɗakar da mai tafsirin Qur'ani akan sanar da shi cewa rashin ingancin cewa annabi Idris baban annabi Nuhu ne ya ce wannan magana ba ingantatta ba ce domin wasu na cewa annabi Idris ya gabaci annabi Nuhu to shi ne sai ya rubuta wannan littafin don ya nuna kuskuren da ake faɗa annabi Nuhu ya gabaci annabi Idris to su wasu malai sai suka ce ai Idris ya gabaci annabi Nuhu shi ma ya yi annabi Nuhu to shi ne sai ya rubuta wannan littafin saboda akwai ƙarairayi da yawa da aka jingina ga annabi Idris to a can ciki shi malam Kabir Umaru ya yi ta kawo bayanai har ya zo ga wannan ƙissar da muka karanta ya ce ita ma wannan ƙisar cewa an yi kaza an yi kaza ba ta tabbata ba abinda ya tabbata ga malaman tafsiri yana sama ta hudu shine ɗaga wanda Allah ya masa masana annabi Idris ya rasu kamar yadda sauran annabawa suka rasu ba magana cewa yana can cikin aljanna yana jiran annabi ya zo ya buɗe sai ya shiga sannan ya shiga sannan malam Kabir Umaru ya ce kuma sunan Idris ya maimaita cikin Qur'ani wuri biyu wuri na farko shine nan inda muka karanta wuri na biyu inda Allah ya ce cikin suratul anbiya wa isma'ila wa idrisa wa zal kifil kullum min salihin to ya dai kawo tarihi da maganganu da yawa wanda muka ce zamu dauko su cikin littafin suna da yawa ila dai mun ba da ishara ne ga daliman ilimi ire-iren mu duk lokacin da ka zo karatun kissa annabi Idris to wannan littafin da Sheikh Kabir Umaru ya rubuta yana da kyau kai kokari ka neme shi dan ka leka kissa sai ka ga abin da aka ce shi zai baka dama in ka zo kissa shi sai kai bayanai masu kyau domin shi ma ya leka tafsirai daban-daban ya ebo maganganun malamai sai ya hidda wannan littafin sai ya sa mai suna tambihul mufassir ala adami sihhati ubuwati Idris lanuhi alaihi wassalatu wassalam karamin littafi ne mai kima Allah ya saka ma Kabir Umaru da alheri Allah ya kara ilimi to wannan dai shine abin da ya faɗa a cikin littafin nashi warafa nan makanan aliya sai kuma Allah ya ce mi gaba الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية
آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. الله سبحانه وتعالى سيدون قل وأن النبى أن من زنيد يبى ملابار يسود إبن سكوفين شد آية كرسو سيتي أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين وأن تنسوني وأن الله يما نئما دقا تنسو سيني نتنا وأن دقا تنسو أكوي النبى من زرية آدم أكوي زرية النبي آدم ومن من حملنا ما أنه أكوي كما نمو كتو كو تارد النبي نوع جرغي ومن زرية إبراهيم كما أكوي زرية النبي إبراهيم وإسرائيل أكوي كما زرية النبي عقوب شاكي تما إسرائيل ومن من هدينا واجتبينا أكوي نمو كشري كما كذبا أتكنسو daga cikin sufofin su masu albarka duk waɗanda muka lissafo idza tutla alaihim ayatul rahman in ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama kaga amma mai ta sunan ar-rahman Allah ka lalabe mu da rahama amin ana karanta musu ayoyin mai rahama Allah kharu sai su kaskantar da kai sujadan wa bukiya sai su wadi su yi sujada suna kuka dan sujada ta zuciya da sujada ta goshi da sujada ta gabobi da sujada ta miƙa waya ta an ce Allah ya ce to nan take kaushe su mi gawaya to haka ake so mu ma da aka ba mu labarin waɗannan an ce Allah ya ce manzo ya ce to sai mu mi gawaya gade mai girman kai babu girman kai wajen bin doka Allah da doka manzon Allah idan kana yin haka to sai Allah ya riskar da kai da waɗannan bayan Allah ko da baka aiki irin nasu ba an fahimta ko in kai abin da kware kai koyi da su to sai ga Allah ya riskar da kai tare da su kuma waɗannan bayan Allah su ne aka ba mu umarni a cikin sallah mu karanta fataya ko mu roƙi Allah ya haɗa mu da su su ne muke cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin to waɗannan da aka lissafo su ne muke cewa Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici tafarkin waɗannan da kai mu ni'ima to sai Allah ya mu ni'ima su ne waɗannan an fahimta ko su ne minan nabiyina ko والصديقين والشهداء والصالحين واسنا اولئك رفيقا to sune ne aka lissafo kullum muke sallar farilla sai mun yi addu'a mu ce Allah ka azama tafarkin waɗannan bayan Allah to sai gashi yau cikin Qur'ani cikin wannan sura mai albarka duk Allah ya ba mu tarihi su da abin da suka yi to ashe daga cikin abin da zai sa Allah ya aisha addu'a mu kullum a cikin sallah waɗannan sifofin da aka karanto na waɗannan bayan Allah sai mu yi kokari mu yi mi mu yi tadabiƙin su ma'aikata su gwargwadon hali illan takunu mislahum fatashabbahu in ba ku zama irin su ba ku dan kwatanta kwatantawa daraja ce an fahimta ko duk ga sufofi na an bana na kwarai wanda suka yi yasa suka samu daraja ko muke ta addu'a mu shiga cikin su to addu'a ba ta yi sai an hada da aiki to sai mu yi kokari waɗannan ayyukan da aka karanto sai mu yi kokari mu dabbaku da waɗannan ayyukan don Allah ya hada mu da waɗannan bayan Allah Allah ya taimake mu amin hidayatul ayat abaka da zai yake cewa abinda waɗannan ayoyin guda da muka karanta suka ja hankalin mu ko taqririn nubuwati ko idzal ladina ba'a haula'i wa arsalahum la yunkiru alayhi an yunabbi'a muhammadu wa yursaluhu yake cewa tabbatar da manzancin manzon Allah domin wanda ya bada labarin ire-ire waɗannan abubuwa kuma ya aiko su to bai kamata ba ya inkari abinda Allah ya mamu da ya ba labari a kai الحمد لله يا ديكم الله وسلم عليكم an fahimta ko irin wannan labari mai dadi bai yi wa yazo daga wajen wani shi ya kirkira shi in ba Allah ya gaya mashi ba musamman waɗannan bayan Allah na kware yanda aka ba labarin su zakkiyar da tsari annabi bai isa shi annabi ba labari da kanshi wannan ba tare da Allah ya gaya mashi ba to asha ya dada wannan shi ke kara tabbatar da cewa lalle annabi annabin Allah ne wannan kissa na daya daga cikin abinda ake son mu tabbatar da tauhidin risala a wajen manzon Allah dan fahimta ko mu ƙara gasganta manzon Allah mu ƙara bin manzon Allah 100% mu ƙara yarda da duk abinda ya faɗa mu da'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma nahaa anhu wa zajra Allah ya wada la ilaha illa bima shara wannan sune rukunan tauhidin risala guda hudu
wajen gazganta manzon Allah ana son ka cika wadannan rukunan guda hudu ba'a ga annabi cikin abin umarnin da ya baka duk umarnin da annabi ya baka kana gaugawa ya kamata kai shi na biyu wa tasdiq wa fi ba'a kamar duk labarin da annabi ya wada to ka kaida da shi inda ya inganta to kai maza ka isar da sakon yadda a cikin kwakwalwanka da zuciyarka akan wannan na uku shine nisanta abin da annabi ya hana ko ya tsoratar duk abin da annabi ya ce bai da kyau ko ya sa mai lamba ta cewa bid'a ne to kai maza ka nisance shi gara a same ka gidan bid'a in kai da kada gidan bid'a to ka zama maƙiyin manzon Allah ibnu taymiya ce babban maƙiyin manzon Allah shine dan bid'a ko kuma babban maƙiyin manzon Allah shine mai aikata bid'a duk wanda ke aikata bid'a yana jin dadin ta kuma yana yawaita to maƙiyin manzon Allah ne sannan na hudu na ƙarshe shine gakka yadda kai ibada sai da tsarin yadda annabi ya ce ayi duk wata ibada da zakai kamin ka yi ta to ka bincika ya annabi ya yi ta sai kai yadda annabi ya ce ka huta wannan shi ake ce mu tabbatar da manzancin manzon Allah abu na biyu fadilatul amr al-amr bis salati waz zakati falala umarni da yin sallah da zakka akwai falala babba ga al'umma su rinka umurtar junan su kan su rinka yin sallah da bada zakka domin yin sallah da bada zakka sune abubuwan da ke kawo zaman lafiya a cikin al'umma matuƙa al'umma suna wasa da sallah ko suna wasa da zakka ba yanda za a yi su samu kwanciyar hankali na sha faɗin cewa duka matsalolin da muke samu muke haɗuwa da su na tsaro a jihar nan yana da alaƙa da wasa da zakka da muke yi kuma ba waɗanda suke wasa da zakka irin mutanen karkara sai ga mutum ya noma amfanin gona amma ya ƙi hidda zakkan da ya kamata ya noma waken soya ya noma dawa ya noma masara ko ya hidda ba daidai ba ko ya ƙi hiddawa wani duk da hitunan nan da ake ta rashin tsaron nan wasu na yanzu sai noma ba sai da zakka ba haihu kuma in ce Allah ya kawo zaman lafiya su ce amin to ta ina Allah zai kawo zaman lafiya ka riƙe zakka ai cikin bada zakka nan ne ake samun zaman lafiya kai ba zakka ba ko sadaka kake badawa wallahi tana kawo zaman lafiya ya tabbata ga hadisi sadaka na ingije bala'i sadaka na buce hushin Allah domin Allah ya hushi da mu sai ya aiko mu da azaba da yawa to in muna yin sadaka sai ya hushi to waƙafi ma shi kanshi yana kawo zaman lafiya balle zakka zaka ya zama tilas mutanen karkara da nabin ni a yi ƙoƙari a rinka yadda zakka yadda Allah ya ce ba daidai ba ne zakka tana ɗaya daga cikin da ke kawo zaman lafiya zakkar noma zakkar dabbobi zakkar kuɗi zakkar amfanin gona duka ana son aitar da su malamai suka ce babu zakkar da ta yi muni wajen ƙin hidda duka suna da muni to amma ba inda mutum ya zama babban muni in ya ƙi hidda zakka irin a ce ya yi noma ya ƙi hidda zakka shi ne sai an kuka kula babu zakkar da ta shahi kowa da kowa irin zakkar noma dan shi noma kowa na zakkar shi inda ya noma talaka ya yi mai kuɗi ya yi kowa zai in aka rasa zakkar noma to an samu matsala dan ita ce zakkar da take gama al'umma baki ɗaya ƙauye da birni ko ina amma dan kuɗi wani ƙauye sai ka ga a rasa ma wanda ke da kuɗin balle ya zakkar akwai ƙauyuka da yawa da ba a zakkar kuɗi saboda ba mai kuɗin dabbobi ma yanzu ba wake dabbobin to amma shi ta zakkar noma yana da wahala a rasa ta yana da wahala ko hegi ka noma cikin gari sai ka yi zakka in Allah ya sa mai albarka sai ka kano abin da ka eh hegunan nan da ake noma cikin gari duk ba ana zakka ba sai ga mutum ya samu waken soya bushe da cikin wani hegi karami eh ko buhu goma ko shinkawa wallahi mu mutunta ita da zakka ta noma sai Allah ya mutunta mu saboda kuma babu zakkar da take da hadari ne yanzu misali rashin hidda zakkar noma Allah na daure na sa hori sannan yana hana ruwa kaga an ruwa suka karanta ai kaga al'umma ta shafi kuwa an fahimta ko sabanin zakkar kuɗi da zakkar dabbobi da zakkar mi ma'adinai su ma akwai muni to amma dai munin bai kai munin zakkar dabbobi zakkar noma ba an fahimta ko kowane in kake da zakka akwai muni ta tare da shi amma dai ta noma ta yi kowace Allah ya ba mu iko da zakka a kowane bangare sai kuma Allah ya ce sai kuma abu na hudu na uku ko fadilatul wafa'i bil wa'd falala cika alƙawari ana son cika alƙawari shi ma yana da falala yana maida mutum mutumin ƙware duk mutumin da yake alƙawari yana cika ko tsakanin shi da matar shi ne ko tsakanin shi da yaron shi ne to wallahi zai samu daraja ko dan karamin yaro kai mai alƙawari ka cika akwai daraja ai wata rana wani karamin yaro ya ce ma baban shi ko ina shi ne ko baban shi na manta da yin da hadisi yake
yace ya so mashi kaza yace to ko ya bashi kaza ne na manta da hadisi to yaje sai dauko sai ya bashi sai annabi yace da baka bashi ko da baki bashi ba da an ruta shi cikin makaranta kin yi alƙawari baki cikawa to cewa yanzu a shi da bino to sai ya bashi da bino sai annabi yace da baka bashi da bino ba da ka zama cikin makaranta to kaga wannan ne ashe ko karamin yaro ko karamin yaro kai mai alƙawari wajibi ne kai mu to balle babba magidanci balle mai gemu an fahimta ko ka mai shi alƙawari kuma baka cika ba kaga akwai matsala sannan wasidqu bil qawli wal aqwali ana son gaskiya a wajen zance da aiki duk maganar da zaka yi ka faɗi gaskiya sannan duk aikin da zaka yi ka aiki na gaskiya an gane ko sai na hudu sunniyatu sujudi liman tala hazil aya sunna ne yin sujjada ga duk wanda ya karanta wannan aya aw tuliyat ko aka karanta gaban shi kamar yadda Allah rama ya karanta idan wani ke karanta in ya karanta to sai ya sujjada zaka yi sujjada in kai ke karanta kuma ka karanta zaka yi sujjada to ko da ana karantawa kana ji to sunna ne kai sujjada akwai daraja babba a cikin sujjada ta tabbata ga sunna daga cikin sujudodin da suke bata mashi darai akwai sujjada tilawa duk lokacin da muka yi sujjada muka karanta Qur'ani muka yi sujjada sai shedan ya juya yana kuka yana cewa ya bani ya lalace shi an ce ya duka ya gaida annabi Adam amma ya kiya yanzu jibawa an ce ya sujjada ya wajen karatu ga shayi sujjadar da muke tana bakanta mashi darai tana kara tuna mashi laihinsa to ashe wannan sujjada sunna ce abu na hudu fadalul bukai halis sujudi ko fadilatul bukai halis sujudi falala kuka lokacin sujada ana so idan kai irin wannan sujada kuma sai kai kuka Umar ya kasance idan ya karanta wannan aya yana yin sujada sannan sai ya ce ma wanda suke sujada ina kuka yake ina kuka kenan sunna ne ashe kai sujada ai kuka shi kukan amma ai shi don tsoron Allah don tuna girman Allah saboda ai ita ayat ta faɗi cewa su ma suna kuka su wannan ko idza tutla alaihim ayatul rahman kharu sujadan wa bukiya shi ma kuka dan tsoron Allah yana da daraja yana daga cikin sunnar da mutanen Najeriya suke da karancin ta sai ta karanta aya amma ba kuka amma ban sani ba kila ana yin nazuci in ba yana waye wato sai a nazuci kuka na da daraja sosai to Allah ya taimake mu to sai kuma Allah ya ce mi gaba khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya sai Allah ya ce sai suka mai bayan wuce waɗannan mutanen kirki wasu suka zo suka mai ba na bayan wuce waɗannan annabawan da mutanen kirkin da aka faɗa to wanda suka biyo bayan sai suka zo suka mai su to madadin da suka mai su sai aiki irin na annabawan sai suka ki adaa'u salati sai suka ruka to da sallah sai sallah ta zama wasa ba a yin ta sai an gada ma wattaba'u shahawati suka bi sha'awi na duniya Allah ya ce fa sawfa yalqawna gayya da sunan za su hadu da wata da ake ce magayya an fahimta ko ko fa sawfa yalqawna gayya da sunan za a jiwa su a cikin wata da ake ce magayya wani rahi ne cikin wutar jahannama wanda aka jiwa mutum ita kanta jahannama ta ji tsoron sa malaman tafsiri suka ce kaga da Allah ya gama kawo mutanen kirki kuma ya faɗa ya koyi da su to kuma sai ya kawo akasin su wanda ba mutanen kirki ba an fahimta ko waɗanda suka maye masu sai kuma suka ƙin aiki irin nasu to sakamakon su zai zama ba mai kyau ba to ashe muna cikin su dan kuma mun maye masu to kaga ya kamata mai ayyuka na ƙwarai mu tsaye da sallah mai abubuwan ƙwarai gada mu biye mu sha'awar duniya dan ka biye mu sha'awar duniya da soyayyen abubuwan duniya sai ka yi watsi da bin Allah Allah ya istisna ya ce mi illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yudkhaluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a Allah ya ce illa man taba sai wanda ya tuba ya dawo kan daidai ya tuba ya bar wancan bin sha'awi ya bar wasa da sallah wa amana ya imani wa amila salihan aiki na ƙwarai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata irin waɗancan za su shiga aljanna ko kuma kira da ka karanta fa ulaika yadkhuluna aljannata za a shiga da su aljanna wala yuzlamuna shay'a ba za a zalunce shi komai ba duk abin da suka yi na alheri za su gan shi ba za a tauye ba domin shi Allah ba zalimi bane
wannan kuma kaga sai Allah ya jawo hankali wanda suka ji karatu suka ji wannan ayyuka na kware da wannan suka yi da can ba su yi to yanzu sai su dawo su yi in suka tuba suka dawo suka yi tai to Allah zai riskar da su da wadancan bayan Allah na kware Allah ka saya mu cikin su amin kuma an tambaye Allah ina zai sanya su جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدَ الرَّحْمَنُ عِبَادَهُ بِالْغَيْبِ إِنَّهُ كَانَ وَعْدُهُ مَأْتِيًّا Allah yace zai sanya su aljanna zama an ce mata jannati adin saboda idan an shiga ba a hita allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghayb wanda Allah mai rahama yayi alƙawalin ta ga bayin sa a boye ba su ganta ba kuma suka imani da an ce aljanna ba mu taba ganin ta ba amma dai da an hade ta aka faɗi sufofin sai mu je kamar gata ko muka gamsu da ita ko muka yi aiki na kware dan Allah ya sa mu a cikin ta to Allah ka sa mu a cikin aljanna amin Allah dan wannan sunan ka na arrahman ka sa mu a aljanna amin kun ga sunan arrahman ya maimaitu kun san mun ce duk inda muka zo dan sunan zamu roki Allah da shi adadin yanda ya maimaitu a cikin sura din innahu kana wa'aduhu ba'atiya shi Allah ya kasance alƙawarin shi mai zuwa ne babu kankarewa zai zo tabbatacce ne ba matsala sai kuma yace mi gaba la yasma'una fiha lahwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa 'ashiya Allah yake cewa la yasma'una fiha lahwan illa salama yan aljanna ba su jin wata yasassan magana a cikin aljanna duk wata magana da za ta bakanta ma rai ko ta so sa ma zuciya ba ta cikin aljanna illa salama sai magana kai salama salama salamun salamun magana mai dadi sai Allah ya ce walahum rizquhum fiya bukratan wa 'ashiya suna da arziki su da za su rinka ci a cikin aljanna sahe da yamma an kwatanta sahe da yamma ne saboda al'adar dan adam ya yi kula da abincin sahe ya yi kula da abincin yamma amma ba wani dai ita aljanna abincin sahe da yamma kawai ake wada ita aljanna ko da yaushe ma abinci ne abincin ta bai tsinkiya tamam ana baka misali ne da abin da kai zaka iya gamsuwa da shi wanda zaka iya jin dadi shine sai aka kwatanta sahe da yamma to Allah ka ba mu aljanna amin sai kuma yace mi gaba tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya Allah yace waccan ita ce aljannan nan wanda muka gadar da ita ga bayin mu wanda ya kasance yana jin tsoron Allah duk wanda ya kasance yana jin tsoron Allah to yana cewa za su gaji aljanna madadin Allah ya ce ita ce aljannar da muka bayar da ita ga bayanmu sai ya ce muka gadar dan adam yana jin cewa abin da ya gada ya hakari a wajensa sai ko rigima ake aka ce na kashe mu sai ya ce ai gadan shi to za ka ga aka ce ka gada to ka yi jin cewa lalle wannan abin naka ne tabbas ba wani mai musharaka da kai in ba wanda ya gado irin ka ba hidayatul ayat abaka da zai rake cewa wadannan ayoyi sun shirar da mu abubuwa kamar haka tsoratawa daga mummunan alƙawali wanda da tozar ta sallah da kuma bin sha'awi abu na biyu alƙawali mai tsanani ga mutumin da ya ingiza cikin sha'awar duniya yayi waki da sallah har ya mutu yana kan wannan na haka ashe daga cikin abubuwan da ke nisan ta kaga Allah bin sha'awar duniya da zarar ya zama kai duniya kawai ta dame ka kai dan duniya ne ina za a samu ina kai to duniya ina za ka duniya duk haraka kai kai ta jin dadi ce to wannan yana sa kai nesa daga bin haraka Allah abu na uku kofa tuba buɗe take kowane lokaci mutum ya lahi in ya tuba Allah zai shi tubar sa duk mai son tuba kofa buɗe take don haka mu yawaita tuba musamman ma cikin wannan wata mai albarka abu na hudu bayanin ni'imar aljanna ita aljanna gida ne na masu jin tsoron Allah masu biyayya zuwa ga Allah ka sa mu a ciki abu na biyar tabbatar da mafarar gado tsakanin yan aljanna da yan wuta Allah ya ce na gadan musu da ita saboda kowa na da gida aljanna yana da gida wuta to wanda bai samu shiga aljanna ba ya dan wuta ne to sai a ce ga gidan shi nan ka gada shi kuma can da ya zauna cikin wuta sai a ce ga gidan ka ne ya gada to wannan shi a hikimar da ya sa Allah ya ce ya gadar da ita din abu na shidda shine na karshe bayanin cewa magada aljanna su ne masu jin tsoron Allah bayan da za a kai su zama cikin masu gada aljanna babu tsoron Allah dan Allah ya ce man kana taqiya su kuma bayanin magada wuta su ne fajirai Allah ya raba mu da ita wutan. Amin. Wannan shine karshen darasin mu na yau. Dibo da yanayin lokaci ne kamata mu dakata. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya shawo mu lada.